Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan sabon bidiyo namu. A wannan bidiyo namu za mu nuna muku yadda za ku seta kowace lamba ta makusancinku a cikin tsarin lambobi na emergency. Shi da emergency already kun sani abu ne na gaggawa wanda idan ka seta ba fata ake ba akasi na rayuwa, mutum ba shi yake da kanshi ba, ko hatsari ko wani abun, ko faɗuwar waya ko dai wani abun da ba a fata ya faru akan mutum, yadda daga wani ya ɗauki wayar taka zai gaggawa kiran makusantanka ba sai an tsaya ana ta wani zagaye ba, ko a ɗauki wayar taka a tafi a je a yi mata rasto ko wani abun a samu a cire security ba sai an yi dabarun nan ba. A nan take daga an ɗauka za a kira ɗaya daga cikin lambobin da ka seta a matsayin emergency number naka. To shi dai abun ba ana bane mai wahala, kuma ba ana bane wanda za a ce ka je ka buɗe data ko ka ɗauko wani application, no. Yawwa, idan ka shiga cikin setin wayarka bayan ya buɗe za ka ga inda aka sa account, idan ka danna wajen